SS Abdul Record. Hayya. Ya bani kiɗan gwamna. A Kaduna. Ba sani ne gwamna. A Kaduna. Yan rufa'i ya auna. A Kaduna. Talakawa sun nuna. A Kaduna. Ba sani ne namu. A Kaduna. Me share kukanmu. A Kaduna. A jam'iyyar mai APC talakawa har yanzu mana. Uba Sani. Wannan kiran na al'umma Uba Sani ka zo ka zama gwamna. A Kaduna. Da ikon Allah kai ne wanda za ya zama gwamna. A kade magana ɗaya ce talakawa mu kama APC. A Kaduna. Gwamnan da muke so ya gaji yan rufa'i ne Malam Uba Sani. Magana ɗaya ce talakawa mu kama APC. A Kaduna. Gwamnan da muke so ya gaji yan rufa'i ne Malam Uba Sani. Magana ɗaya ce talakawa mu kama APC. A Kaduna. Gwamnan da muke so ya gaji yan rufa'i ne Malam Uba Sani. Ilahu mai mulkin duka duniya zana safari. A Kaduna. Ya taimaka mini na yo baituka na a Sai Malam Uba Sani. Na haura dukkanin tarkon waɗanda ke yi min shari. A Kaduna. Na tsaya da kafata a ko'ina kar a Sai Malam Uba Sani. Roban ka ba zan daina ba rabana ka cikan buri. A Kaduna. A harkar waƙa na yi karko har da tasiri. Hayya na amsa suna na S. Abdul Zariya mai waƙar zamani. Magana ɗaya ce talakawa mu kama APC. A Kaduna. Gwamnan da muke so ya gaji yan rufa'i ne Malam Uba Sani. Ya rabu ka dinga salati gun Rasul Abban Binta. A Kaduna. Maza manzanni wanda kaunarsa ce ta Sai Malam cancanta. Uba Da Sani. Ali da duka sahabbai nasa wanda suka gawurta. A Kaduna. Kaunarsa ta zamanto jinin jiki ta ya zan Sai wulakanta. Malam Uba Faɗar Sani. irin cikar matsayin su ta ya mawaƙi zai furta. A Kaduna. Amma duk da hakan ni dai harshe na dole in saita. Hayya. Da ta yin waka na san annabi ran kiyama zai cece ni. Magana ɗaya ce talakawa mu kama APC. A Kaduna. Gwamnan da muke so ya gaji yan rufa'i ne Malam Uba Sani. To asalin jama'a na Kaduna ku zo mu zazzauna. A Kaduna. Mu gane wane ne ya kamata ya zo ya Sai zama gwamna. Malam Uba Sani. Mutum tsayayye wanda idan ya hau za mu amfana. A Kaduna. Kamar irin Malam Uba Sani mai riƙe Sai amana. Malam Uba Da Sani. tausayin mutane birni ƙauye da babu hiyana. A Kaduna. Wannan ya sa talakawa har yau muke ƙara yin murna. Hayya wani mu ne wannan me neman gwamna sanata Uba Sani. Magana ɗaya ce talakawa mu kama APC. A Kaduna. Gwamnan da muke so ya gaji yan rufa'i ne Malam Uba Sani. Sanata Malam Uba Sani garkuwan mutane ne. A Kaduna. A gurin talakawa kuma babban Sai masoyi. Malam Uba Sani. Kuma jagora ne ai da ganin sakara ne. A Kaduna. Ko da dai an ce kama da wani ba ta Sai yi. Malam Uba Sani. Amma duk da hakan oga Uba Sani gwarzo ne. A Kaduna. Ka zo ka zama gwamna a Kaduna kiran mutane ne. Hai. Aminin malam yan rufa'i kai kaɗai ne da Uba Sani. Magana ɗaya ce talakawa mu kama APC. A Kaduna. Gwamnan da muke so ya gaji yan rufa'i ne Malam Uba Sani. Tafiyar yanci zami Kaduna babatin iska. A Kaduna. Yan rufa'i ne gwamna da ya aje Sani zai Sai Malam Uba dauka. Sani. Shi ne kaɗai ya cancanta ya yi mulki makyala ɗan kuka. A A Kaduna. APC canji gida-gida har da Sai yan Malam kuka. Uba Sani. Fitila ta zamewa al'umma duka ta haska. A Kaduna. Tafiyar yanci ce mai bacci ya dan farka. Kai ya zo ya dau Malam Uba Sani domin ya kaucewa rudani. Magana ɗaya ce talakawa mu kama APC. A Kaduna. Gwamnan da muke so ya gaji yan rufa'i ne Malam Uba Sani. Da kai aka yi mulki kai ma yanzu za ka yi mulki. A Kaduna. Shugaba na al'umma oga Uba Sani Sai hamshari. Malam Uba Sani. A tun kana sanata ka yi wa al'umma rabon taki. A Kaduna. Da ayyuka na a zo a gani Uba ka zama Sai tafi. Malam Uba Sani. A gurin jama'a ka zama labule sirrin daki. A Kaduna. Kuma jagora mai kaudawa al'umma biki. Hai Uba Sani tauraro in mai mulki na al'umma wanda ba da kusani. Magana ɗaya ce talakawa mu kama APC. A Kaduna. Gwamnan da muke so ya gaji yan rufa'i ne Malam Uba Sani. Kai ne za ka yi gwamnan Kaduna da nufin Allah. A Kaduna. Samu ka kau da 'yan iska masu son saka mu a Sai cikin matsala. Malam Uba Sani. Mun
ga halayyar ka gaba ɗaya cikin ta ba illa. A Kaduna Duk da dai komai na rayuwar ga ayyana sai da Malam Uba Sani. Basa na alkhairi birni da ƙauyukan mu ya balla. A Kaduna Faɗar mutane ce uba sani mu ka zama fitila. Hayya me ya kau da duhu haske ya zo a cikin ƙauyukan mu da birni. magana ɗaya ce talakawa mu kama APC. A Kaduna Maganan da muke so ya gaji yan rufa'i ne Malam Uba Sani. uba ka yi kira al'umma duka sun amsa. A Kaduna Talakawa na murna da zuwanka komai za ya sai bunƙasa. Malam Uba Sani. Wannan ya samu ka ce uba sani makiyinka ya kwamsa. A Kaduna Ka fito da shiri tafiyar su o'o duka mu. sai Malam Uba Sani. Kai za ka zama gwamna duk mai musun haka ya kwamsa. A Kaduna Mu fito ran zaɓe na kusan mu har da 'yan nisa. Ku zo mu ɗau malam uba sani a matsayin gwamna a Kaduna. magana ɗaya ce talakawa mu kama APC. A Kaduna. Maganan da muke so ya gaji yan rufa'i ne Malam Uba Sani. Yawa. Sanata malam uba sani. Ka zo muna ta jiran ka da sauri. A 2023 kai ne za ka zama gwamna a Kaduna. Sanata Malam Uba Sani. Ka zo mana ta jiran ka da sauri. Hata wance turi kai ne za ka zam gwamna a Kaduna. Nasara har sa'a sun bi ka ja waje malam uba sani. Babu mai tanka maka, ilahu ya tsare maka dama da hauni. Birni har ƙauyuka mun bi ka sau da kaf kuma ba da kusa ne. Gwamna za ka yi mana a masu yin kira kuma babu kamar ni. Esa Abdul Zaria, me waka ina layin uba sani. Sanata Malam Uba Sani. Ka zo mana ta jiran ka da sauri. Hata wance turi kai ne za ka zam gwamna a Kaduna. A 2023 kai ne za ka zama gwamna a Kaduna. Lokaci ne zai nuna idan ma akwai karya a batuna. Kai muke nunawa, uba sani zai kare mana rana. In batun mulki ne, uba sani zaki kaɗa ɓauna. Tun kana sanata, kayo abin gani a yono ne uba sani. Sanata Malam Uba Sani. Ka zo mana ta jiran ka da sauri. Hata wance turi kai ne za ka zam gwamna a Kaduna. Kaduna mun lamunce da kai domin cikin mulkin ka da kawa. Kuma mai sadaka ne kai ka ɗauki dukiya ka raba ma kowa. Na Suleiman Abdulkwari lallai a cikin tsarin ka da baiwa. Yau kana sanata a gobe za ka zama gwamna babu musawa. Dukkanin ƙuri'un mu ranar zaɓe na ka ne uba sani. Sanata Malam Uba Sani. Ka zo mana ta jiran ka da sauri. Hata wance turi kai ne za ka zam gwamna a Kaduna. Malam aminin malam duk wani wanda ke zagi kyale shi. Kai kafin Allah ne magiyanka za su mace da haushi. Mulki kaya ne wanda duk ya dauka za ya aje shi. Aikin da kuka yi a Kaduna shekaru da dama babu kamar shi. Sai ma ka karba za ka karasa malam uba sani. Sanata Malam Uba Sani. Ka zo mana ta jiran ka da sauri. Hata wance turi kai ne za ka zam gwamna a Kaduna. Magana ɗaya ce talakawa mu kama APC. A Kaduna Gwamnan da muke so ya gaji yan rufa'i ne malam uba sani. magana ɗaya ce talakawa mu kama APC. A Kaduna Maganan da muke